A watan Satumba shekarar 2024 da ya gabata, gidauniyar Guga Global Foundation ta bada tallafin kuɗi ga mutanen Jargaba da Bakori, tare da tallafin kayan makaranta ga yara a Dabai da kuma Danja. Sannan gidauniyar ta bada tallafin kuɗi ga mutanen Kakumi, Guga da kuma Kandarawa. Daga bisani ta ƙara da tallafin kayan makaranta a Makira da Kifuntuwa. Gidauniyar ta bada tallafin kuɗi ga marasa lafiya dake kwance a asibitin CHC Sabuwa, tare da gudanar da feshin makabarta a Guga. Sannan gidauniyar ta taimaka da gyaran katangar wani bawan Allah a Katsina, ta kuma bada tallafin kuɗi na naira 10,000 ga mutane 100 a Katsina. Lubaba Tauta Ingawa, wakiliyar ofishin daura na Guga Global Foundation.